Harin 'yan bindiga sanye da kayan sojoji sun sake yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 30 a yankin Batsari da ke jihar Katsina. A daren ranar wannan Litinin ɗin 23 na shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindiga da suka haura sama da mutum 100 sun shiga wani ƙauye da ke a ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina. Da misalin karfe 9:30 na dare tare da yin awon gaba da mutanen da suka zarta mutum 30, maza da mata, manya da yara. Kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar da faruwar al'amarin. 8 da wani abu na dare sun sai ga barayin sun shigo cikin garin suka ce masu mutane sun ruga suka ce masu su dawo, jami'an tsaro ne, an ce masu barayi za su zo cikin garin. Daga nan sai daga baya sai sun tattara mutane aka ga in kai ta dai waya da jami'an tsaro mun gaya masu cewa ga sun zo ga yadda ake ciki, daga bayan sun tai sannan su jama'an tsaron suka zo. Mun yi kokari a tarbe su ta hanyar jibiya, amma dai su jama'an tsaron abin ya ci tura. Sun ɗauki mutum 32 yanzu, da mata da yara ƙanana har da 'yan makaranta haka 'yan secondary school. A yau daga baya dai sun je suka ɗauki wani, gaskiya tare da su muka je, lokacin da muka je muka ɗauki sunayen wanda aka yi da su don amma ba wani abu. Da kenan daga cikin mazauna yankin wanda al'amarin ya faru a gabansu, kamar yadda kuka ji bayani. Bayan wannan ne aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, wato Abubakar Sadiq, wanda ya tabbatar da faruwar wannan al'amari. Ƙauyukan yankin ƙaramar hukumar Batsari dai a jihar Katsina na daga gaba-gaba wajen fuskantar ƙalubalen matsalar tsaro da garkuwa da mutane da 'yan bindiga suke yi tare da kashe wasu daga cikinsu. Duk da ikirarin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da yi na tabbatar da tsaro a faɗin Najeriya, musamman ma yankin arewa da ke fuskantar matsalar tsaro na 'yan bindiga da suke ci gaba da ayyukansu. Sai dai koyaya kuke kallon wannan al'amari da ke faruwa a yankin na Batsari, duk da irin dukan kirji da gwamnatin jihar take karkashin gwamna duk raɗa na ƙoƙarin ganin dakile matsalar tsaro? Amma har kawo yanzu wannan al'amari na ci gaba da hauhawa. Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.